والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار الأزم. وارضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق عمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راقية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصاري والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وارضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. وارضي الله تعالى عن قوس الأقواسي قلوب الأقنابي فريد الدهري على الإدلاكي هاتم الهتمين أبو إسحاق على جبرائيل ياس. وارضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملازي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد جعلنا الله من أهل السداد. وارضي الله تعالى عن كل من يتعلق بها زيالي أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعرف بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 62, wannan zama na 62 din nan muna magana ne akan abin da ya shafi abubuwa guda uku, bangaren shehu ta'alimi wa shehu tarbiyati wa shehu tarqiyati. In aka hada su waje daya kawai a ce malamin ad-diyanat da malamin ad-dibaw. Kusan haka, saboda shi bidaya ana bukatan mutum ya karanta fiqhu, ya san menene tauhidi, ya san menene fiqhu, ya san abubuwan da ake ciki. Sannan na biyu, mutum ya ba wa kansa, ya ba da kansa in ya tashi daga baccin gafala, wato yana ganin kaman cewa ya kai, to in ya gane to zai gane ashe akwai aiki a gabansa. To shine wannan farkawa daga baccin gafala zuwa ga abin da zai ƙara amfanar da mutum kenan, shine ma'anan karanta dariga. Shine ubangiji wasbir nafsika ma ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu wala ta'du aynaka an turidu zinata lahayata dunya. Sai kuma can wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wahifatan waduna aljahri min alqawli bil gudwi wal asali wala takun min alghafilina. Kaga shi ma fita daga cikin wannan ne, an dawo cikin wannan wala takun min alghafilina, fita daga cikin gafala na ilimi. To shine zai mai da kai kuma ka gafala, domin yawancin duk abubuwan da mutum yake yi ba farko ba dariƙa mutum yake fara karba ba. Neman sanin meye musulunci shine abin da yake gaban mutum. Meye ka'idan Allah, meye ka'idan manzo Allah, meye ka'idan annabawa, meye ka'idan tauhidi, meye ka'idan kaza, duk ka san su. To sai zamo ka doru akan menene zai biyo baya, shine kabi ma'ana awwalu ma yajibu 'alal mukallafi tashihu imani summa ma'rifatu ma yasluhu bi fardu aini. Abinda yake kanka dole ka san su, dole yin tsarki, dole ne alola, dole ne sallah, dole ne ba wanda zai maka, duk da kai shine fardu aini. Duk abubuwan da yake fardu aini ka san su, to me zai biyo bayan ka? Abinda zai biyo bayan ka shine ka gane menene kuma ka tafi watakila ka karanta sallah musali, ka karanta azumi, ka karanta zakka, ka karanta haji, kaga kana ganin ka ihtiyadi da waɗansu abubuwa wanda ibunil islami ala khamsi shahadati alla ilaha illallah wa anna muhammadu rasulullah iqami salati itai zakati sawmi ramadan hajjul baiti liman istata'a ilayhi sabila. Kaga dunkule am samu wani abu kina a ciki. To in ka karanta, me ka sani bainal mu'amalat? Me ka sani? Ka bugu, ka tafi, amma ka san wayannan, ka san gado, ka san kaza,
kasan kaza kasan kaza daga cikin funun na ilimi in kasan su to ka hada wayannan to sai me kuma kana ganin to zaka shiga cikin bangaren tafsiri ne zaka shiga bangaren hadis rasul ne a cikin hadis rasul akwai wanda yake ahkamu ne akwai wanda yake ba muhkami bane domin ayoyin da suke hukunci a cikin alqurani da hadisi guda 1000 ne kamar yanda wasu malamai suka ce aya 500 sune mahkum aya hadisi 500 sune mahkumai sauran duk sauran hadisan ba mahkumai bane abinda ake nufi da hukunci kai kabari kai kabari kai kabari guda so 500 ne a cikin alqurani a cikin hadisi kai kabari so 500 ne amma akwai yarbafa akwai dan kazawa ne ya jawo kaza dan kazawa ne ya jawo kaza dan kazawa ne ya jawo kaza shi ma a hada in aka tafi da wannan to menene saura zaka yi tunani me kake nema ka tsaya akan abin da ake nufi da kai na wannan yayi to kana neman kuma kai yawai ta zikirin Allah salati wa mazala so dai ne wajibi a duniya so dai ne in ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa salli an gama so dai ne ba karawan ka na biyu wani haske aka kara ma karawan ka na uku hudu biyar shida bakwai takwas tara goma duk wannan 100 dubu miliyan billion wane ne wane ne duk gurgurdan ka ne amma dai shine farilla saboda ubangiji ya ce ayi waladina amanu inna lahu malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayi waladina amanu sallu tunda Allah ya ce sallu in ka ce Allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim shikenan an gama shine farilla sauran kuma kai ne kake neman mafita kana neman Allah ya yi maka wasu abubuwa to sai ka yawaita sai a ce ma an yi maka targibi an kwadantar da kai kai yawaita salati la ilaha illallah an kafa daya shikenan amma ka targibi ka ce la ilaha illallah shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa uskurullah kasiran inda ku ambaci Allah ku ambaci shi da yawa fi riwayatin ahadisi manzo Allah yake cewa man qala la ilaha illallah duk wanda ya ce la ilaha illallah dakhala hisni ya shiga binina irin wayannan da irin targibat da ga ya maka wanda za a kare ka duk wayannan alamomi ne na aikin alkhairi amma ba kowane lokaci ne daga mutum yana cikin addinin musulunci yake ganewa ba sai kai nisa wani lokaci ake ganar da kai yawan la ilaha illallah wannan fa yana da kyau yawan istighfari yana da kyau yawan salati wa annabi yana da kyau kaga istighfari dole ka lazimce shi amma la ilaha illallah ba dole bane amma in kai shi da yawa jaddidu imanikum ake cewa bi qauli la ilaha illallah ka jaddada imaninka da yawan fadan la ilaha illallah amma istighfari dole ka ne saboda baka san i abubuwan da ka ebo na bala'i a kanka baka san su ba balle ka yi kiyaye su dan sai kana karatun nema tukuna da ka gane wannan abu haramun ne wannan haramun ne in mutum bayi da karatu to gane haramun a gurin sa yana da wahala Allah ya kiyaye to wannan shine wa qala abun najib sahra wardi fi kitabi adabul muridina a cikin littafin abun najib sahra wardi adabul muridina yana cewa ma yalzamul muridu badal intibahi min al-ghaflati me kamata wa muridi bayan ya tashi daga baccin gafala bayan ya tashi daga baccin gafala duk lokacin da kazo kace kazo karban dariqa ne to ka gane akwai wani abin da zai maki nan dariqatan da wani abu shine baccin gafalan kenan a lokacin kai kana tafiya ne kaman rayi kaman daidai kake amma a gafala kake sai ka gane yawan istighfari da yawan salati wa mazalla da yawan la ilaha illallah ma dama ka kama wannan ba to kana cikin bacci kamar yanda mazalla yake cewa annasu niyamun idza matu intabahu
mutane a duniya bacci suke yi amma iza matu intabahu daga sun mutu sai su gane ashe waje kaza dinnan duk bangare ne wanda ya kamata in aiki alheri ban yi ba to wannan intibahin ne ya kamata ka same shi tun daga duniya Allah taimake mu yana cewa an yi kasida ila shehin sai mutum in yana nema sai je wajen shehi min ahli zamanihi daga shehin zamaninsa mutaminun ala dinihi amma ya zamo mutum ne tsayi akan addininsa ma'ruf min salahi wal amanati kuma a san shi yana da salaha yana da kuma amana arifun bitariki yana sane da dukkan hanyoyin in ka zo da cutanka ƙarya ne sai a ce to ga maganin abu kai fasiki ne ga maganin abu kai kaza ne kai mai girman kai ne ga maganin abu gurgurdan wanda aka zo wajen shehi in ya san mutum ya san illarsa wani barawo ne in ka zo akwai sirrin da zaka bashi wanda zai daina sata kai ne zaka nuna masa ga ƙwayoyin da zai dinga sha safiya da yammaci har ya daina sata wannan kuma fasiki ne ga ƙwayoyin da zaka bashi na yawan istighfari da sauransu har ya daina ga haka gurgurdan mutum saboda haka kaga mu'taminun arifun salihun ko arifun salihun zu amanatin to shikenan malikun nafsaka ka ba da kanka wajen shi Allah ya taimake mu fa islimu nafsuhu li khidmati sai miƙa kansa wajen shi wannan shehin dan ya sanar da kai abinda kake neman samu ka tsaya wajen hidimarsa kana lura da shi wa ya tamidu tarkil mukhalafati za ka tsaya karka saba ma abinda ya hore ka da shi wai kuna sidika halu halinsa ya zamo gaskiya ne summa lazamu shehu sai ya lazimci shehin an ya arfa kaifi turju ila sayidi ya lazimci wannan shehin ya sanar da shi kaifiya na ruju'i zuwa ga mai wai dullu hala tarikin sai nuna masa ga hanyar da zaka bi kai aikinka tunda na gane kai mai girman kai ne to cutan girman kai ga yadda za a yi ba zuwa za a yi a matiyata a cire mara girman kai ba a alkibru wal ujubu da girman kai da jiji da kai ta abinda ake yi za a sa mutum ne bayan ya yadda da kai kun tafi da shi sai ka ce ya je anguwa ya je ɗauko itace aka misali ya je anguwa ya ɗauko itace aka yana ƙunƙuni yana ɗaukowa in ya ga budurwarsa jefar to washe gari ma sai ka sa shi ya je ya yabo ruwa to haka zaka sai ya saba to an cire masa cutan kenan tiyatan ta kenan tiyatan abin kenan tun yana yi yana nuku to har sai ya miƙe sai ka gane sai ka canza shi sai ka koma da shi wani guri ya daina ganin kansa a matsayin ya isa ammar amfani ya daina ganin kansa a matsayin ya isa ammar amfani to da wannan za a gyara mutum har mutum ya kai ya zamo mutum din yadda ake nufi kuma insha Allah na'am wa yasala alayhi suluka komi sai masa sauki wajen shiga wa yakrahu lil muridi mufaragatu ustazi an karanta wa muridi ya rabu da shehin sa qala in fitahi aina qalbi kar mutum ya rabu da shehin sa matukan zuciyarsa bata bude ba ma'ana baka iya gane fari da baki ba karka neman rabuwa sai ka gane fari da baki ka gane ga zuciyarka ce take buduwa shine basirarka ba basaru ba basirarka idan basirarka ta karu tana tafiya tana haske ne
tana tafiya tana haske ne, to tana hasken nan shine komai da komai da shi zaka gane insha Allah. Allah ya taimake mu. Bal alayhi an yasira tahta amrihi, zai yasbira, zai yi hakuri tahta amrihi wajen horon sa wa nahyi, in ya ce kai kai, in ya ce ka bari ka bari, fi hidimati, cikin hidiman sa. Wanakala al-Qushayri, Imam al-Qushayri ya ciro rahimahullah an shayhi Abi Ali Daqqaq, daga shayhinsa Abi Ali Daqqaq rahimahullah ta'ala, annahu qala, ya ce ash-shajaratu, bishiya idza nabatat bi nafsiha, idan bishiya ta fito da kanta min gairi garisin, in ba wanda ya dasa ta, fa inna turaq wa la tusmiru, tana yin ganye amma aksari ba ta kadhalika al-muridu, to haka nan muridi in zai amfana ya kamata ka ajiye shi ne dan ya amfana ya zamo wani abu, kuma gaskiya ne mun ga haka, mun ga haka, wa nahnu ala zalika min shahidina. Kadhalika al-muridu idza lam yakul lahu ustazan, idan mutumin da ba shi da shehi shine ustaz ana, ya khuzu sanat tariqahu nafsan nafsan fa abdu hawahu, to zai dauki, zai tafi ne akan son zuciyarsa, duk lokacin da zai yi abu zai ne kawo ka son zuciyarsa, dan ba wanda zai ga yama abinda ya ga dama kawai shi zai yi. Addini kuma ba marhaka, dole in ganin dama ne abinda ka ga dama ka yi, ba wanda ya isa saka, ba wanda ya isa hana ka, to abinda zaka zamo shedani shine zai zamo shehinka. Allah ya kiyaye. Wala yajidu nafazan, ba zai samu zartuwa ba, duk abinda ya tunkara ba zai samu nasara kai ba. Kala sahara wardi, oh kama kala illa anna la tusmaru, amma koda ya tafi haka ba zai samu zartuwa ba, ba zai samu bishiyarsa ba za ta yi yaya mai kyau ba. Allah ji kanshi. Wataran shehi ke ce min, ya hari wannan wasiƙa ne, na fito zan tafi in ziyarci Shehu Aminu Bauchi da sassafe, da ni da uba, uban ɗane wajen Baba Garko, mun je ɗakin shehi da asuba da sassafe bayan an yi sallah ne. Sai ce wane ne dan shi al'adan shi ba wutan electric fitila ne na kwai, sai na ce ni ne. Sai ce lafiya, na ce a ni da uba ne, za mu tafi ziyaran Shehu Aminu ne a Bauchi. Sai ce to tashi ka fita waje, duk wanda ka gan shi anya ka kira shi. Da sassafe fa ina fita, sai ga Alhaji Ahmadu ya shawo kona yana shafa mai, sai na ce Alhaji Ahmadu ka zo, ce yana kiranka. Abinda ya ce min ka fita waje, duk wanda ka gan shi, sai na ga kama an koro shi daga gidan Hajiya Batulu dan anan gidan matarsa. Sai muka zo, sai na ce ga Alhaji Ahmadu. Sai ce to na takarda, sai aka nemo takarda. Sai ce biro, na ce ga biro. Sai ce a rubuta, sai na ɗauki takardar zan rubuta. Sai ce ka rubuta da kaina. Sai ya ce ya hari ni kenan, ya hari, ya kai harisu ni malwaladu albaru almuqirru bil aini, ma dalla da wannan dan albaru mai biyayya, almuqirru bil aini, wannan in ka ganshi zuciya tana natsuwa. Sai ce idifin nafsaka, ni ban ce komai ba, ka binne kanka fi ardin hamulatin, a ƙasa mai yabanya,
satamitu laka zira'an hasana, zaka zamu bishiya, sawfa takunu aynan min uyunillahi, sawfa takunu aynan min uyunillahi, zaka zamu idanu daga cikin wanda Allah zai turo al'umma su amfana da kai. Da ya fada sai karshe sai ya ce fa'alayka bi salatil fatihi lima ugulika, karke salatil fatihi lima ugulika, sai shi kenan ya ce fatiha da salatil fatihi mutafi bocin, sai nan nan da takarda na sai na aje. Bayan na aje sai na zo na sa a cikin library na a wancan gida, sai na sa shi a cikin alfauzo wannan najat, na aje takarda rubutun Alhaji Ahmadu ne. Sai na zo na nemi littafin gabaki ɗaya ma na rasa, littafin ma gaba ɗaya na nemi ta, amma ina haddace da abinda aka gaya mun. Saura kwana bakwai shi ya koma ga Allah, sai na zo wajensa, sai na ce shi akwai wata kalma da ka taɓa gaya mun a nan tsakar gida kuma. Sai kuma ga Alhaji Ahmadu ya zo ya zauna, dan nace akwai wata kalma da ka taɓa gaya mun, kalman ta daɗe. Sai shehi ya ce ya hari, sai saki maimaitawa nemal waladu albarru almuqirru bil aini idfi nafsaka, sai maimaita yadda amma magana ta fi shekara 25 billahi lillahi, kun mu saki magana ba sai rana, saura kwana bakwai shehi ba duniya. Sai Alhaji Ahmadu ya ce ni ne shaidan farko, ni ne shaidan yau, da kwana bakwai shi ya bar duniya. Wani abu ne wanda muke nema wajen Allah wanda Allah bai yi ba? Babu shi wallahi, wallahi babu abin, babu abin da muka nema a wajen Allah wanda Allah bai yi mun ba, ni ban gan shi ba. To kaga ai maganan karatun ne ya tabbata na sahara wurji, in an kama ka an dasa ka, to zaka da abin da ake bukata zai, wanda a yanzu ana ganin ka mummune malaman ma haka ake gani, kuma ba komai bane a wannan albarkan, ba karatun bane, biyayyen da aka yi ne shine Allah ya sa mutum albarka. Amma cikin abokananmu da yawa akwai wani na san sun fi ni ilimi, kuma nan yi karatu a hannunsu, na san su. Akwai Malam Umaru zan yi karatu a gurinsa, Malam na Annabi zan yi karatu a hannunsa, amma duk wani abin da Allah ya yi in aka zo da yi magana ilimi sai kai sun ce yi magana, kuma ban kai su a bangaren ilimi ba, haka abin yake. To in mutum ya yadda ya zauna ya haƙura, to aka rabu lafiya, to ba abin da Allah ba zai yi wa mutum, babu shi. Kuma na ga haka, misali ina da yaya 32 ne, yaya 32 nake da su, maza da mata, me ya Allah bai mun ba, tun na da shekara 27 da 28 na yi gidan kaina, ina da shekara 22 na yi aure, tun daga shekara 27 na fita daga wannan, a yanzu ina da shekara 63. Duk wani ban taɓa samuwa da wani wali Allah bai ce, Allah bai haɗa zuciyar mu ya ce Allah ya maka albarka ba, wallahi ban taɓa samu, wannan bai isa ba. Abinda ya yi mana saura ranan cikawa, shi ma insha Allah alƙawarin za mu cika da imani albarkan manzo Allah. Saura abinda ya shafi baya muke neman su ma Allah ya musu irin abinda Allah ya mana fiye da haka ma. Amma tsarin abin ba taɓa bin abin an saba ba, ba taɓa bi an saba ba. Wannan na kawo shi, wannan fitowa da magana haka irin wannan wanda ya faru tsakanin na da shi, wannan najin a midiya ne najin shi na farko, najin shi na farko. Saboda haka
ina jin lokacin abinda ake nufi Allah yi amfani da daman sa ne a sanar dan mutane su gane gaskiya ne abinda mutanen abinda shehonan suka fada gaskiya ne ba ƙarya bane eh Allah ya taimake mu Allah ya taimake qala sa'ara wardi wa huwa kama qala illa anna halatus mir wajzu ana tusmaru kal ashjari tana yaya kaman yayan bishiya allati fil jibali wanda take cikin dutsuna wal audiyat da wadi wadi walakin sai dai la yakunu al fakihatiha amun sai dai abincinta babu dandano na gonannaki wal garasi da kuma dashi idza naqala min mawdin yakunu aksaru wa ahsanu samratan idan an ciro shi duk dashin da aka yi shi ya ka dawo da shi wani guri to zaka ga yafi dadi yafi komi kaman bishiyar da ake dasawa wanda yake yaya zai fi komi da har dandanon bakinsa in adaji ne yana sha bamban amma wanda aka dasa da hannu ƙarin albarkan hannu ma'ana shi ya dasa ka ka zamo muridi sadiki ka samu abin da kake nufi albarkan ka yana bambanta da wanda ba a dasa shi ba abin da kake nufi kenan wa gari tabara asharu ai an baka a shari'a ma kaji wujudu talimi fil kalibil ma'allami kare malamin kare wa yake sanar da shi mai gidansa malamin kare almukallabuna malamin kare idan mai kare masa training in yaje ya kamo dabba a daji ko baka nan in ya dawo da dabban zaka ci ko da ya kashe saboda alimin malami ne amma jahilin kare fa shi kuwa a gaban ka in yaje ya kamo ba ma ya kashe ba in bai zo gurin ka da rai ba a gaban ka ba za ka ci ba kaga ashe akwai abin da ake nufi al-mukallabina shi yasa Allah ya magana haka al-Qur'ani waja fi shar'i wujudul ta'limi fi kalbil mu'allim kare malami yafi karen da ba almajiri ba dan shehi bai matarbiya ba to shi ne to kaga kenan ashe ka zauna karkashin wanda zai guiding ɗinka ya hana ka ya saka shine amfani amma duk wanda ka ga ya bunƙasa ba wanda ya isa ya sashi yanzu misali kun ga a tsarin da za a duba shin kana ganin a cikin wahabiyawa ko yan yizala kana ganin akwai wanda ya isa ya sasu ko ya hana su wallahi sai dan tsoron da a kore su akan kudi wallahi tsoron su amma kaga irin tsarin mu shehinka saboda shehu dahiru duk bauci aka sallama mar ba wanda ya fito yake wa'azi sai shehu dahiru shekara wannan shine dalilin da wahabiyawa suka yi karfi a bauci wannan shine saboda malaman kowa ya sallama mar ya bashi shi yayi kawai duk dariƙa kaf gaba gida shehu dahiru shekara ga malaman abun kashe akwai kuma wanda a lokacin da shehin yake duk akwai wanda suke raye wallahi tallahi suna ba wa shehin fatawa shehu dahiru misali suna ba shi fatawa na ulumu suna ba shi fatawa amma je ka kai ba wanda ya sa ido mu kuwa a zamanin kowa shehi ne yanzu aka ce maka waye ya fi zama babban malami a garin nan sani haya za ka ce amma shi ne amma ilimi
wa'azin media ai ba shine ilimi ba da ka je ka haddato a wani guri ma aka zo ka ci karanka da babbaka amma a karatu karatu me karatu ai ba za su shi a cikin malamai ba ta haka ne kuma ya gaskiyan kenan domin sayyidi jingir ya fi shi ilimi domin shi faqihi ne faqihi ne ya fi shi ilimi to in aka duba irin wannan amma ka waye shugaban malamai shine ko a yadda ko kar a yadda to sai zamo shi a tunanin sa ma sai ya hade hadda malaman ta ina almajirin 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 malaman ma bai kai hawa na uku ba tunda a yanzu na rantsi da Allah zai wuya a zo a karanta risala a gaban malami risala a to hadisi bin imtillahi za a karanta risala a gabana misali to irin wannan irin haka to amma haka aka cika duniya aka ce duk wanda ma ba sa tare da kai to mutumin kafiri ne Allah ya yi bambancin wanda ya kafa kanshi kenan yeye da ya dauko gayya na duk bala'in da za a yi ai amma shi dai ba zai janye ba ai haka ne eh amma mu magana zama zaka bari magana daya zama ba kuma dan ana tsoron kai karka kar a samu kuɗi ko dan wani a ladabin yadda yake bin magana kawai zai shi kenan Allah ke yi wa kala ka gani bai khilafi garin malami wa kala sahara wardi yana cewa samitu kasiran min al mashayikhi naji da yawa daga shehunai yaquluna sana cewa man lan yara al muflaha duk wanda bai ga mafita ba la yaflu ba zai samu muftan ba kala ba'd al mashayikhi shehalai suka ce mallam ya ta'addabi awamiril mashayikh duk wanda bai ladabi in an ce maka ka bari ka bari kai kai kar kai abu ka bari ba in dai ba kai ladabi da wannan ba wata adibi fala ya ta'addabi kitabin wala sunnatin ko qur'ani ne aka ga maka ba za ka biyo ba ko hadisi ne aka ga maka ba za ka biyo ba yanzu ba gashi ba me mu a takaice ga misali daya shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a Nigeria kaf gabaki daya shi ya tabbatar da sunna na qablu a Nigeria kaf gabaki daya domin an yi rikici akan qablu an yi rikici akan qablu yayi wani littafi rafa'ul malami amma rafa'a wa qabada iktida'a bi sayyidil anami yace wannan shine sallan manzo Allah sai dai kawo hadisi a takaice guda 40 da wani abu sahabbai guda 20 tabi'ai guda 40 wanda gashi wannan shine sallan annabi Muhammadu qablu dala saboda kiyayya na izala ya kai bayan an sha wuya ne ai bayan an sha wuya ne ai an sha wuya ne wannan ai ana yaki ne aka zo ake neman mafita ai an san da littafin tuntun wanda ya fara karanta wannan littafin a Nigeria a cikin wahabiya wanda suke sama fantami aka dinga zagin shi dan zai bata musu tsari ya yarda da Shehu Ibrahim hadisin annabi ne amma an kiyarda saboda Shehu Ibrahim kaga magana ta yi gaskiya duk wani magana da kake gani ba za su yadda da alkurani ko kitab ko sunna to gashi nan Allah ya ce
fasalu ala zikri in kuntum la ta'lamun, ku tambayi wanda suka sani in ba ku sani ba. Dan idala dai tambaye ka waye kareta Allah. Abinda zai fada maka kawai shi bai yadda da wannan zikirin bane, baka yadda ba. Menene lahajan kalman baka yadda ba? Ah, shi bai yadda bane kawai. To kaga ai maganan gaskiya ne, ba zai matukan akwai wanda ya saka akan hanya ka gane abu, wanda ya yarda tun daga kare an sanar da shi ilimi ya ilmantu, to yafi karen da yake jahili. To haka nan duk wanda yake bai yarda da bin awamiri wannan haiba, domin shi ma karen tarbiyyar da kamar an nuna mar yadda zai yi ne, ko kaga yana da shehi kenan. To in baka yarda da maganar shehanan ba, ko Qur'ani ne yazo ba za ka yarda da shi ba, ko sunnar annabi ne yazo ba za ka yarda da shi ba. Kuma gaskiya ne, gashi nan muna gani kuru-kuru, ba wai dabo ba, ba laye bata ba. Saboda haka mutane su sha kurmin su. Kullum muna ce musu misali, kullum muna cewa mutanen nan ba sa kauna Annabi, ana ganin kaman ana musu sharri. Kullum muna fada ana cewa, amma nan akwai abin da na sani guda daya, amma makare wuyan sani haya, amma akwai abin da na sani da sani haya bai taba yadda iyaye manzo Allah ya huta bane, bai yadda ba, bai yadda ba, san bai yadda ba. Amma saboda warning tunda kungiyar su in aka tun ba yarda da wannan aqida ba, zai sai ya shiru. Saboda rikicin wannan na waye wanda ya rubuta littafin nan, Jalo, akansa ya nuna ya yi kasa-kasa, ya sauka, ya yadda. Amma bai banji ya fito ya faɗa hakan ba, amma da har ya yi attacking ɗin. Saboda akwai faɗa a tsakanin su duk lokacin da faɗa ya zo, to za ka ji an fara tonan asiri a ɗariƙanmu. Haka ne ɗariƙanmu, shekara 200 da kusan 30 kenan da ɗariƙan Shehu Tijjani, har yau ba ta san faction ba. Shekara 230 a yanzu, daga wata 7 zuwa yanzu an samu rikici a tsakanin Izala da Izala, ba san adadinsa ba. To wannan shine sai kai shekara 40 ka gane abu, a lokacin ne kuma to ka tuba, wanda suka mutu kuma akan haka ba. Allah ke yi, Allah ke yi. Ai dole su dinga jin haushin mu, kuma ba yanda su dan ba su suka yi mu ba. Yanda muke haka muke. Da su yi abubuwansu, su yi zagi, su yi komai, amma lais min walahi gunin juyin. Wa qala Shehu Abul Abbas al-Marsi rahimahullahu ta'ala, wa kullu man lam yakun lahu ustazan, duk mutumin da bashi da shehi shine ustaz ne. Yuwasilu bi silsilatil atba'i, wanda zai ce misali ni na karbi dariqa na wajen Shehu Ibrahim Saddid. Shehu Ibrahim Saddid ya karba wajen Shehu Umar Tijjani. Shehu Umar Tijjani ya karba wajen Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim ya karba wajen Shehu Ahmad Abdullahi Ahmad Sukari Jami. Ahmad Sukari ya karba wajen Ahmad Abdullahi. Ahmad Abdullahi ya karba wajen Ali Timasini. Ali Timasini ya karba wajen Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ya karba wajen Manzo Allah. Manzo Allah ya karba wajen Jibril. Jibril ya karba wajen Rabbul Izzati. Wannan shi. Na san iyayena ta bangaren yi istighfari, yi salati wa Manzo Allah, yi la ilaha illallah. Na san iyayena ta nan. To misali wannan hanyar shine yake sadaka da duk abin da duk gidan da kake ka san inda ka fito. Waye ubana? Na san sunan ubana, na san sunan mahaifin babana, na san sunan mahaifina, na san sunan mahaifin kakana, duk na sani. To yin haka idan kai ka zamo shagiri
sai ka ce dole sai kowa ya zamo irinka, ba zai zamo ba. Wani ma babansa da kan babansa bai sunan kakan shi kuma bai dame shi bane, balle ya sani. Sai an zo an fito, wani fito na fito tukuna ya ce yana neman ya ji sunan babansa, ai kakansa bai sani ba. Amma da yawa za ka samu mutane a yanzu ma ba su damu da sunan kaka ba, musamman in bai da kuɗi ko musamman ana ganin ɗan ƙauye ne, irin wannan duk an shige su. Allah ya kiyaye. Wai ka shifi lahu an ƙalibi liƙina, abinda ake ƙoƙari sai a cire maka rufin da ke cikin zuciyarka, me ka gane a wajen Allah? Fahuwa fi hadha shani laqidun, idan mutum bai san to dan tsuntuwa ne kawai, laqidun dan tsuntuwa ne. Allah ya kiyaye. La balahu, ba shi da uba a cikin wannan zirin. In aka duba aka neme ka aka rasa, baka da uba, dan tsuntuwa ne. Allah ya kiyaye. Fa in lam yakul lahu nurun, idan ba shi da haske, fal galibu alayhi galabatul hali alayhi, abin da ke rinjaye shi ne rinjayen halin da yake ciki. Wal galibu alayhi uqufahu ma warada alayhi, shi ne tsayuwarsa a kan abin da ya zo gare shi. Lam tardahu siyasat tadibi, ba yadda da shi nan ɓangaren siyasar ladabi ba. Walam yuqdahu zimamu tarbiyati, ba kunna masa linzamin tarbiya ba, wata daribi balle yayi wa waɗansu tarbiyyar da za a yi. Wallahu ta'ala al-muwaffiq, Allah shi ne mai datarwa, bi mannihi da kyautan sallai sawabi daga dacewa, wa ilayhi subhanahu al-marji wal-ma'ad. Alhamdulillah, za mu tashi a nan insha Allah. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara, Allah ya ƙara mana son manzo Allah. Agar muka lawa yau ka riga ne. Ya Rasulullahi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ghulika wa al-khatim lima sabaqa wa nasib al-hajj al-hajj ala hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadri min dar al-azim salatan tamla wa al-azala wa al-abada al-zamana wa makana wa darubatan fi kulli adadin bi adad ma tulim ka wa ila ahad subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salam alhamdulillah rabbil Allah kai da mu. Amin. Agar mun kalla ya gidan, alhamdulillah, ya hidima, alhamdulillah.